ka jama'a Allah ya kawo sauki dai ni gaba ɗaya na gaji wallahi ga uwar ranar nan da ake fama da ita dai kawai ba ɗaya abu zai dame ka a zuciya a ya ake ciki ne mutumi na me a gari wallahi ka ganin nan na dan rage wallahi abokina wani abu ne yake mugun damuna a zuciya to wani abu kuma ai ni na rasa ma ya tare ni to mene ne shi wannan abu ina so ne ta zo ta hige ta gaba na ji zuciya ta duk duniya ba wacce nake so in bai a haba da Allah kin sai dai wa zai ko nake so ka ban shawara ya zai yarinyar nan a ce ta kamu dai ka gane da lissafin ne mu in dai a garin nan ne ai gidan uban wata ke ta waye uwanta ai babanta wallahi soja soja fa kace wani karfa a wani layi ba ina taro ta suma ai ni tun da na tambaye ta ce babanta soja ne shi isa gaba na yake ta faɗo wallahi na rasa ma ya tilani yanzu dai soja kace wallahi soja kuma yarinyar nan ita ma tana suna amma matsalar dai a babanta ne kawai ma dai kai ma kai ka karka kasar ka ji a kanka bala'i wallahi ka jawo kanka bala'i sai ta dai ka faɗa abokina ka san soja ina son wani abu to ai baka tambaye ni ka ce menene ba ka ce wani kwarai kuwa ai abokina ai ka san duk abin da ka faɗa ba zan ki ba ni da nake nema yawwa soja in ta ga ina mugun sanya ga mutum ya iya fareti kaga in ci suke zama a can kawai zuwa za ka yi yawwa mu je kawai da kai ma za mu je ina baka komen kana fareti kana buga kana kuma mu aboki na wallahi kuma ga na yi wata irin gadin masallacin nan ya ma kakin na ake a baka irin ka sa kayan nan a masallaci ka karbi sadaka jubu is ko salamu alaikum yawwa to shi nake son kai kana zuwa ka buga zai ji ka burge shi kawai ka dauka ka gode abokina wannan shawarar da ka ban tayi wallahi Allah abokina normal ne ni na sani zaka dauka yarin in fa uban ta fa ya amince da ni fa kai fa ba abin da ba zan ma ba zaka tada bari mu kuma da tsari yanzu kawai kana ji samu za mu je layin yanzu mu je har layin can ba za mu karasa gida mu hakunu ba zuwa mu fara yarinya ta yi ta mana kaura a garin nan mu wuce da Allah akwai yarinya ta yi ta mana wannan abu ba mu wuce mu je layin ba ta za a yi kawai sallama riyan ci duka na zai iya maka amma kana ji yanzu ta inta za a fara faretin nan za ka fito dawo nan yawwa to matse kafa ka kai haka ka matse mace hannunka haka yawwa ina za ka burge ba matsala ba matsala ai ba abu ba wata matsala kawai je ka ji abin da ka saki za ka yawa ka dinga buga kafa ka oga what's looking for what no kana tafiya kana tuwa kawo da kana yawa da kana da la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah bai dan Allah wallahi yalla bai kuna ji da ka ce yalla bai wallahi zan ga maku yalla bai ta irin rako wajen kawaka wajen yalla bai ba su da kunya nan oga sa da cewa mukunta su fa zai gama ya illa bai zai gama abu magana ba ku yalla bai wallahi ku ci kan mana da ku faɗa mun gaskiya wallahi ku ci kaga na ku faɗi gaskiya yalla bai wannan ko ba kana ku ko ba da Allah wallahi yalla bai kada da Allah bai zan gama wallahi ka bai kaka da yamun wai kana ji yalla bai abin da ya faru ki Allah bai wallahi zuma wallahi bari faɗa muku gaskiya zan faɗa muku gaskiya abin da ya faru to ai Allah bai ku ci ba zai gama amma wannan ya nuna mun
dan Allah dan annabi ga wallahi ni wankin takalmin ta nake so idan gai wankin takalmin ta kanta ma da ya Jangan